Ya kai dan uwa, ka tsaya ka saurari labarin nan da kyau a ƙarshe domin akwai jan hankali kuma da ilimi a cikin sa sosai. Wani magidanci ne ya fita domin ya nemo ma iyalansa abin da su ci. Har rana ta faɗi bai samu abin da zai kawo gida ba. Ai ko mutumin nan sai ya dawowa gida ce sai ya bari cikin dare ya san yayansa sun yi bacci. Ko da dare sai ya shigo gida a lallaɓe sai ya ga uwar gidansa ita kaɗai ce idonta a buɗe. Sai ya ce uwar gida yaran nan sun yi bacci? Sai ta ce kakka ɗaga murya saboda kada su ji su tashi dan da ƙyar na lallaɓa su kai bacci. Sai ce shikenan. Har zai wuce sai ya ce amma shin sun yi sallah? Sai ta ce a'a ba su yi sallah ba. Sai ya ce a'a ba za a yi haka ba, dukansu ki tashi su je su yi sallah. Sai mai gida wallahi da ƙyar na lallaɓa su kai bacci. Ya ce ki tashe su domin sallah wajibi ne a gare su. Ta ce to shikenan, haka ta tashe su. Bayan sun idar da sallah suna cikin yin azkar sai suka ji ana knocking ƙofa. Sai mai gidan ya buɗe ƙofa sai ga makwabcin shi da kuloli a hannu. Sai yake cewa da Allah ka yi haƙuri na tashi ka cikin daren nan ko? Sai ce a'a ba komai. Sai ce dama baƙi ne zan yi, na musu girki na musu komai sai ba su zo ba. To kuma naga in na bar abincin zai lalace sai na ce to ina da makwabta ba in kawo muku a ba yara. Allah mai iko mai hikima. Watan Allah fa mai iko ne kuma mai hikima ne. Yana yin duk yanda ya so kuma a lokacin da ya so. Wannan ya nuna mana cewa a duk halin da muke kada mu sake mu bar wasa mu bar sallah. Domin sallah yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka tabbatar ma Ubangiji cewa kai musulmi ne kuma ka yi imani da shi. Ko da a ce ka shiga cikin wani matsala ko wani abu, sallah, mu riƙe sallah.